Ya ta zauna. Ka sai yan maganin da Ga nuna zai kama shi. Kai? amma mana dan lawai ka tsaya wasa. Ka ba ya. Koma sama. Aba. Wannan kacaniyar ba dole ya mutu ma. Zahi. Ya je inda waya zuwa. Dama haka nan ya shiga ba wurin shiga shi bane. Da nan? Ya ga za mu kashe shi ba zai je fake ba. Ana cewa TV ne wai ya matsa. Allah ya mutu. Zahi ya